Assalamu alaikum mai sauraro. Labari da ɗumi-ɗuminsa. A yau ne za ka ji yadda gwamnatin jihar Kano ta sa aka kama Sadiya Haruna, wannan jarumar masana'antar fina-finan Kannywood. To mai sauraro, domin jin dalilin da ya sa aka kama jarumar, sai ka biyo mu domin kallon cikakken bidiyon. Barkanka da zuwa Mai Abaya 24 TV. Mun gode da wannan ziyarar taka. To mai sauraro, yanzu nan za mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. Mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, wannan jarumar Sayyada Sadiya Haruna. Sayyada Sadiya Haruna dai kowa ya sani. Wannan jarumar tana yin posting a Facebook, Instagram har ma da Twitter. Tana yin posting ɗin hotunan batsa. Saboda haka ne gwamnati ta sa a kama wannan jaruma Sayyada Sadiya Haruna. Wai a haka ita wannan posting ɗin da take yi, ko kunya ba ta ji a matsayinta na 'ya musulma take yin wannan posting ɗin na batsa. Ko kaga ta ɗau hoto da wannan abin na roba, wannan mai abin azzakarin nan, kaga tana yin posting, tana faɗin maganganu wanda bai dace ba. Isa gwamnati ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta sa aka kama wannan jaruma Sayyada Sadiya Haruna, domin abin da take yi bai dace ba. Isa gwamnati ta ga ya kamata a yi maganin irin waɗannan tun kafin su zo su yawa. To mun gode da wannan ziyara taka mai sauraro. Barkanka da zuwa Mai Abaya 24 TV. Ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.